ce gaba na sanar da ke abin da ke damuna, amma ina bidar abuwar kisa ba batun kada na fargaba ka sanar da ni abin da ke damunka, komai ka faɗa a gare ni dole za na ɗauka kaji. Wai me ka sa a ranka kake ta fargabar faɗa, komai kake biɗa a gare ni kaji ka faɗa. Ba za na barka ba san ka a zuciya na shimfiɗa, kwantar da hankali soyayyar ka ce a zuciya ta kaji. na sani akan soyayya ba za ki bar ni ba, amma abin da ba na fada ba za ki so shi ba, saboda alkawar mun kai yau ba za mu ramba ba. Tun cikin daren jiya fargaba nake da sakon da na ji, Allah ya sa akan soyayyar ka ban yi aibo ba, in kuskure na yi maka ban sani ba jarumi na tuba. Ka ji sahibi ka roɗa mini dukan jiki har hanji. an yi mun waya daga can garin mu gobe, wai wani zai zo washe gari na dawowa sai na tanda ba ko ya zo, sai ya ce da ni aure an yi min a can gida, wai in zo hakan ta sa na zo na sanar da keke min hukuncin cikin